Gaskiya ka iya wankin takalmi. Hajiya ai da ganin kalar ku ba kalare ne bace dole a wanke muku takalman ku da ya kamata. Gaskiya. Wallahi. Daman kenan kana wanke wa mata takalmi. Ya da wani ai kowa ma sai a wanke mishi ba kasuwanci bane. Sa kafa ki tun da ke gaban baki sai. A aje in sa. Okay to nagode. Masha Allah. Kai sai na ji su kamar yau na sau. Gaskiya na neman halak da wuya. Wallahi haka ne ranke. Ni ko takalmin gidanmu yana iya wankewa bale in hita in wanke musu. Ki kuma ji ai ku kala hutawa Kai ce. wasa ta na kai ma ka ce na kushi sana'a. A ba komai wallahi. Ai kin isa ne. Wa ji kai ai daidai ne wallahi. To shikenan. Allah ya taimaka. A dan ka kabe kawasta ki sannan ki sako. Allah sarki to na gode. Gaskiya kana da kirki. Wallahi haka ne. Gashi. Amina ne haja? Wa kuɗin ka na wankin takalmi. Ni hajiya kina tsayawa nan ne ga magana in miki aiki a shi kudin ki wata so ga nan kina tsaya ni ji ina son ki. Abu guda zaki iya Tsaya. Kana yi? Hajiya lafiya. Zauna. Kana yi? Ni kina tsayawa ni ji ina son ki wallahi tun kafin in fara wankin. Kana son wa? Ina son ki. Shin da mi kaka sona? Da aure mana shin na ci ina son ki laifi ne hajiya? Don ka wanke min takalmi zaka cewa kana sona. Kai na ma kama da zakar lokaci kana so. Hajiya me laifi Da na? Allah dakata. An shi kuɗinka. A hajiya ki basu wallahi. Rike haka. Wallahi na fara toshi ne kawai. Da Allah can gahara. Kana sona daga ka wanke min takalmi. Kai ko kunya baka jiya ba. Hajiya ina da karamar sana'a zaki min wulakanci. Bari da gada in biyu babu in dauki ko ne daga 200 wallahi. Don bai yiwa kan mutum ya kulli wallahi. Wallahi bai yiwa.